rashin fahimta. Daman dalilin da isa na ce a kirawo mun kai sakamakon Zainab ta gama makaranta, kuma ni a tsarin rayuwata inda yarinya ta girma ta gama makaranta to ban da wani buri da na aurar da ita. Shi ne na ce idan akwai wanda take so ta turo min shi, saboda haka mu wannan gida nan ba gida bane na wasa. Turo manyanka su zo a yi magana, ne so sai a sa ranar wannan. Yau, masha Allah. Dama abba tunda ta sami ni ta ce min ka ce da zo, ta ce na ma ji daɗin haka, ta ce insha Allah ba zan kasa a gwiwa ba, zan samu na zo na amsa kira kamar yadda wani. To na ji daɗi sosai musamman yadda ka tarbe ni a haka, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma insha Allah zan turo su kamar yadda ka ce. Amma abba sai wani hanzari ba wuri. A halin yanzu dai wallahi abba ba ni da koda bulo guda ɗaya. Ban da bulo koda ba. Saboda haka abba ka san lamari irin wannan ba a bukatar koye-koye, yana da kyau mutum ya faɗi duk wani abin da Kai ka san daman baka shirya aure ba ka zo neman yata? To malam na ce ka je ka turo manyanka. In kuma ba ka turo su ba ka ƙara zuwa cikin gidan nan ka ce Zainab ta zo. To malam kana ji ko ba zai yiwu na sai da akuya daga baya ta zo tana cimin danga ba. Saboda haka tun wuri ka je duk yadda za ka yi ka turo manyanka. In kuma ba haka ba to kan na ƙara ganin ka a ƙofar gidana. Yaro, dama ɗaya zan baka. Saboda ita rayuwa ba mu san me zai kasance ba. Ka je duk inda za ka yi. Walau in ma baka neman kuɗi ka je ka fara. Duk yadda za ka yi ka zo ka aure ta. In tunda tana son ka ni ba zan hana ka ba. Amma ba ma son mu ga matasa sun zama malalata. Domin shi gida ake da sana'a. To wannan ita ce dama da zan baka. Na gode sosai. Rashin fahimta ne ko cin amana ne. Rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta. Assalamu alaikum. Yawwa kamar da dama wajen ka za mu zo. Lafiya lau, Ramadan muke nema kuma aka ce a ɗan tsakanin nan ana ganin ku tare da shi. Shi ne muka ce bari mu zo gidan ku ko za mu same shi. Ramadan kwana biyu muna tare da shi. Amma ni kaina wajen kwana 3 ban gan shi ba, amma ina keta zaton in an je gida za a same shi. Ina da lafiya ko? To shikenan yanzu bari mu je gidan nasu. Murya hankali na kasa kwanciya. Gani nake Habib kamar ba zai tashi ba. Mutum ke nan. Kar ki damu. Ki ci gaba da yi masa addu'a. Rayuwa da mutuwa duk a wurin Ubangiji suke, haka da lafiya da rashin lafiya duk na Ubangiji ne. Yanda cuta ce mutuwa. Ai da dama ma babu mutu jama'a a duniyar nan. Ke dai kawai abin da nake so da ki ci gaba da yi masa addu'a. Yawa mu ci addu'a kam ina yi, sai mu ci gaba da yi Allah ya bashi lafiya. Yawwa to abin da nake so kenan. Insha Allah amma bikin ku wallahi kamar an yi an gama da Habib, insha Allah Fatima. Wallahi ko dan mu ba makiya mu ba mara kunya. Wallahi ni na san hidimomin da gudunmawa
wallahi da zan bayar a bikin nan saboda makiya inda suka sako ku a gaba. Ke sai kin sa nishaɗi kenan. Kin san duk yanayin da nake cikin aka magana haƙiƙa. Gaba ɗaya sai na ji nishaɗi a tare da ni. Ina gida ina jira ji ina rayu so kuma na ga biki zama na ce bari na zo gidan naku. Wallahi za a zan je to Umma ta ce bari in ƙarasa mata aikacen gida shi yasa kin gabe ni shi. To shikenan. Na yanzu bari na koma gida. A ba tun yanzu. To shi da mu je in taka miki. Shikenan na wani. Rashin fahimta, rashin fahimta. Ha ha, ha ha. Rashin fahimta, ko cin amana ne. Shi dai amini ne ke mai halin hankaka. Hasada takan zama taki ko ba a so ba shakka. Rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta ne ko cin amana ne. Shi dai amini ne ke mai halin hankaka. Hasada takan zama taki ko ba a so ba shakka. Rashin fahimta. Assalamu alaikum. Yawa Ramadan, shi ka zauna. Dama wajen ka muka zo, ka muke nema. Mu samu mu je gidan su Habibu mu ba shi haƙuri. Dai dama kana nan muna can wanka. Wannan abincin fa. Za ku gani. Gaskiya ina cikin damuwa. Dan wannan abincin da kake magana ma ni inda aka kawo shi ma ni ko ganin sa. Saboda damuwar da nake ciki. Ya haƙuri. Zuwa wajen Habibu mu ba shi haƙuri. Shine mafita kawai a gare mu. In ba haka ba, da mu san lokacin da za mu fita daga cikin wannan damuwar. Ko mu je mu samu mu bashi. A yi haƙuri kawai mu je mu same shi mu ba shi haƙuri. Wannan shi ne mafita gaskiya. Rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta ne ko cin amana ne. Rashin fahimta. Wai a ce baka damu da mutum ba amma shi ya biya damu da kai. Kana cikin harkokinka sai mutum ya biya sa maka ido. To amma babu komai. Rayuwa ce. Ko a wani yanayi mutum yana iya tsintar karen shi. Habib. Rantar da kwaro a cikin da. Okay. Assalamu alaikum. Ramadan. Ya gari. Safwan. Ya gari ya harbaji. Wallahi lafiya kalau. Ya kwana biyu kuma. Alhamdulillah wallahi. To masha Allah. Ina zuwa haka naga kamar kana sauri. Wallahi ina son zan je kasuwa ne, shi yasa kaga na fito haka ina dan sauri. Gaskiya ne. Kuma wallahi da ma wajen kaza mu saboda muna son za mu dan tattauna. To, waje na kuma? Warai kwa. Saboda wallahi da ma wata muhimmiyar magana muke kan na tattauna tsakanin mu da kai. To babu damuwa, tunda Allah ya haɗa mu za mu iya tattaunawa ai babu komai.
amma nan yayi kan hanya mu koma gefe sai mu tattauna. Okay, haka ne? Shikenan za mu iya koma daga gefe. Ba da yau. Rashin fahimta. Rashin fahimta. Na tsinda masoyayya. Isa, kukan zuciya. wayya na ganka a wani yanayi wanda ban saba ganin ka irin cikin sa ba. Me yake faruwa haka? Rashin fahimta. Sadiq, ka san na gaya ma zan je gidan su Zainab ko? Kukan zuciya. To na je gidan sai babanta ya nemi gani na. To na je na samu babanta, gaskiya mun yi magana ta fahimta da shi, amma fa akwai matsala. Matsala? Wace iriyar matsala kuma kenan Isa? Sadiq, sanin kanka ne ko bulo ba ni da, balle a cewa ginin gida ko wani abin nan. Don daga gani a nan ina ta lissafi ne. To kuma babanta ya buƙaci maza tunda ta gama makaranta na fito a yi komai da komai. Sanin kanka ne ba ni da hali. So yanzu kana ganin wannan ba kalubale ba ne? To dai ni na yanke shawara gaskiya. Isa, wace shawara ka yanke kenan? Shawarar da na yanke kawai kudu zani neman kuɗi. Saboda wannan shine kawai nake tunanin mafita a gare ni. Yanzu idan ka tafi ita kuma Zainab fa, kana ganin hakan shine mafita a gare ka? Maganar Zainab ai ka sani. Dole ne sai na je na nemo kuɗin auren ta tukunna. Amma kafin nan za mu tafi tare da kai. Zan danka Zainab a hannunka amana. Tunda ina da kai, na san babu matsala. To, shikenan Isa. Allah ya zaba mana abin da yake. Na gode sosai Sadiq. Ina matukar alfahari da kai. Zuwa yaushe kenan kake ganin zaka? Ai yanzu gida zan shiga. Idan na fito zan same ka. Ba damuwa, ina jiran ka. Rashin fahimta. Rashin fahimta. Kai, me kake a nan baka je makaranta ba? Kai ana ma magana kana tsaye, tsuguna mana. Assalamu alaikum jama'a. Muna matuƙar godiya a gare ku da lokacin ku da kuka bamu. Sannan muna masu sanar da ku cewa wannan shahararren fim namu mai suna Rashin Fahimta, kamar yadda kuka sani cewa yana zuwa ne duk ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare. To zai ci gaba da zuwa a duk ranar Juma'a din da misalin karfe 8 na dare, sai ku ci gaba da bibiyar mu a tashar YouTube mai suna Kismat Hausa TV. Rashin fahimta ne ko cin amana ne.